labarina, labarina. To, ya aka kusancewa zai iya? Saboda kin taimaka mana a baya a wancan lokacin lamarin Habu. Wannan karan ma muna fata idan kika shiga ciki za a iya samun mafita. To, Allah ya sa haka. Amma ya sunan shi? Sunan shi Aliyu, amma dai ana kiransa Presido, ɗan gidan Alhassan ɗan gaske. Aliyu ne? Eh, kin san shi ne? Oh my God! Dama Aliyu ya da ƙasar nan ne? Dija, me faru? Aliyu ne mutumin da na fatsana a duniyar nan. Ki yi haƙuri. Mun zo miki da batun nan ba mu san haka abin yake ba. Idan Allah ki yi haƙuri, idan abin da muka zo da shi ya ɓata miki rai. Ba laifinku ba ne, batunsa yana nan a cikin raina. Taso da shi kawai kuka yi. Yanzu na ƙara fahimtar haɗarin da Mahmud yake ciki, wanda shi kansa inda ya sani da tuni ya bar garin nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tunda na taso a cikin rayuwata, na taso ne a cikin nishaɗi. Ba kuma bane yake ɓata min rai. Babu ruwana da duniya, abin da na samu shine nawa. Wanda ban samu ba babu ruwana. Abuna na kowa ne. Kawai sai muka haɗu da wani bawan Allah irina, mai haba-haba. Mutunci ya shiga tsakanina da shi ya girmama ya zama soyayya. Rayuwa ta yi daɗi a wannan lokacin, har zuwa lokacin da Aliyu ya dura ya tarwatsa soyayya. Na ga kamar ka yi shiru, wani abu ki damun ka? Wato Dija, tunanin da nake yi abin da ya kamata na ce miki dangane da zuwan wannan birthday din naki, wanda kuma abin ya kamata a ce wanda zai burge ki. Ya burge ka ko kuma dai ya burge ni? Doni a rayuwata ai duk abin da yake burge ki shine yake burge ni. To shikenan. Yanzu abin da ya kamata ka yi shine ka kai ni supermarket na so Allah wani raba ma yara. Suna sha suna mana addu'a Allah ya bani kai. To, wato ashe Hausawa suka ce ruwa baya tsani banza. Haba, gaskiya man na ji ko da yaushe son ki da ƙaunar ki ƙara ruruwa yake a zuciyata. Ashe dai wannan sirrin ne. Allah na tambaye ki, waye na kika samu wannan sirrin? Baka san ina zama da malamai ba? Ai duk wanda yake so addu'a shi ta karɓu to ya haɗa da yara. Gaskiya ne fa. Ina ganin ya kamata mu je a siyo alawan nan. Ni ya kamata na riƙe ledan nan. Ai sai ki bari na mallaka miki tukuna domin yanzu rako ni kika yi na siya. Shikenan. Malam ka yi haƙuri. Ina son magana na ke kina ce min wani in yi haƙuri? Na ce ka yi haƙuri da akwai mai ita. An riga ka.
To ai ko da wani ya riga ni ma sai ya gaya min ya sayar min sai in ba shi riba ko ni mallaka. To ba a kasuwa nake ba. Wani irin mutum ne kai? Kamar yawan irin mutum ne ni. Ina ga miki magana da Hausa zaki ce ni wani irin mutum ne? Haba yalla bai. Tunda tace kai hakuri. Kai da ka tada Allah. Kawai dan ka dauko ta wannan gwagwa motar ka tsaya kana wani ai hakuri an kiya hakura. Ba kai dauko ne ba, shine yake da ni. Wallahi tallahi ba zai yi ba. Dan ba zai a cike kyawa kamar ki a ce wannan abun dan taxi shine wai mallakin ta ba ƙarya ne. Ai bai kamata a ce kai ka san abin da ya dace da ni ba, ni ya kamata in san cancanta ta. Ka gane ko? Ina gaya miki zaki zalunci kanki ne ba wai a abin da ya dace da ke ba. Ya haka ne so kuma da shi zan iya rayuwa. Da Allah ware ka ba mutane waje. Ka wuce ka bani waje zan tafi ko babu ne a house. Shiga mu tafi kawai. Wuce mana da Allah. Ya sai an jima ko? Haka da mu za mu haɗu da kai. Za mu haɗu. Ashe kin fi ƙarfi na ban sani ba? Yanzu ka san da haka? Dama ai taimaka maka nake yi. Wato kin san wani abu? Gaskiya mutumin nan ya bani mamaki. Da har ya iya zuwa ya tinkari mace bai san ta ba, bai san daga inda take ba, kuma ya ce yana son ta. Wanda kin san cewa ni wannan abun ba zan iya yin sa ba kwata-kwata. Na ji daɗi da ka san hakan. Kaga yanzu duk inda zaka je hankali na a kwance. A'a ba girin ba ta mai zan iya zuwa nemo ƙasa-ƙasa wacce bata kai ki matsayi ba. A'a bari da ni na koma ƙasan, kaga ka huta neman ƙasa da ni ko? Ayo ai sai in je nemo wacce tafi ki. A ina? Tafi ni me? Wannan wasa kake yi. Tafi ki shiru mana wacce zan dinga ƙwararta a magana. Na ji wannan sabon. To ba matsala ai. Ba gaggawa ake sai kin yi aure ba, amma ya kamata idan lokaci yayi a yi shi. In ma gaggawa ake to lokaci yayi. Usman kawai nake jira ya karasa shirinsa. To babu matsala, ya gama a tsanake. Allah ya tabbatar da alkhairi. Amin umma. Didi da yake zo. Wai? Wani ne. Kin ga ma'azzam da shiririta. Ni bai ma jira na tambaye shi ko waye ba ya tafiyansa. Me yiwa wasa suke yi aka aiko shi. Bari na je na dawo. To. Ya aka ka san gidanmu? Na tura yaro na ne ya hau a daidai sau ya biyo bayan kidan ya ka gidanku. Me dalilin yin hakan? Saboda ina son ki. Kuma ni mutum ne wanda idan ina son abu baya bani wahala. To ba za ka samu ba anan. Na gaya maka cewa ina da wanda nake so. Don Allah kada ka sake dawa gidanmu. Ka ji ko? To ai baki bari na tafi ba barantana ki ce kada in sake dawa ki bari sai na tafi ko? To ka tafi, kar ka bata kanka lokaci. Dan na riga na gama zaben mijin da nake so na aura. Ki daina nuna min cewar akwai wani a gabana. Dan ni mutum ne duk abin da ya sha min gaba sai na kawo da shi. To shikenan. Tunda kai ne taurin kai ne sai kai ta tsayuwa anan. Ke? Ina so ki sani cewar ke ba matar talaka bace. Talakan ma na can ƙasa ke matar masu arziki ce. Haka kuma ni ba matar sakare bace, kuma da kake tunanin cewa dukiya ce za ta san zaɓen mijin aure. Ina son Usman, kuma tun da babur din hawa nake tare da shi, har yazo ya samu nono yake kai mishi balance, har yazo mallaki nasa na kansa, da yake mutum ne mai neman na kansa, kuma na ga baka san ma abin da Allah zai mishi ba. Kaga tafiya ta. Amma ni ban taɓa ganin sakarci irin wannan abin naki ba. Ya ga mai tabbas kina bin mai nema. Mai neman ma wanda yake dakon mutane. Ko dan baki san ko ni waye bane shi yasa kike nokewa. Ni fa sunana Aliyu dan gidan Alhaji Hassan dan gaske, wataƙila zaki iya sanin labarin mahaifina. To ya gaya maka ina jin labarinsa, wanda labarinsa ko kaɗan. Haka ya ta bibiyata, amma bai samu haɗin kai a wajena ba. Wata rana sai ya je gidanmu,
ya raba musu kuɗi, ni ba na nan. Da na dawo sai aka gaya mini, sai na ji da dama 'yan gidanmu cewa ni fa ba na son shi. Da Usman ya zo wajena sai na gaya mishi cewa ya zo a saman rana duk wani shiri ya ajiye shi a ƙasa. Yadda da hakan aka sa mana wata 2. Aliyu ya sake dawa sai na gaya mishi cewa an samu na rana don haka da ya sake damuna. Sai ya gaya min cewa shi duk abin da ya sa shi a gaba kawar da shi yake. Duk ban ɗauka abin da yake nufi da kawa kisa ba ne. Ashe nasa nufin zai kawar da Usman ne a doron ƙasa. Ya kashe shi kuma? Ya kashe shi. Ban san yadda aka yi sa majalisar su Usman ba. Ya je da motarsa ya fito da bindiga kamar yadda aka sanar da ni. Ya gaya ma Usman cewa baka isa ka shiga tsakanina da abin da nake so ba. A take a nan ya harbe shi, kowa ya tarwatse. Sannan ya shiga motarsa ya tafiyarsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Don haka babu wanda zai iya muku maganin Aliyu sai Allah. La haula wala quwwata illa billah. To yanzu DJ me mafita? Idan mafita na nufin Sumayya ta fitar da Mahmud daga irin abin da ya faru da Usman, da kuma fitar da kanta, hanya ɗaya ce ta aure AA. In aure shi? Gaskiya ba zan iya aurensa ba. Ba zan iya auren kowa ba in ba Mahmud ba. Za ki yi auren gawan Mahmud? Me amfanin soyayya da ke mishi idan har kika bari aka kashe shi? Ba za ma a kashe shi ba. Saboda ba zai sake ganin kowanne a cikinmu ba. Ba zan sake komawa makarantar nan ba, kuma shi ma Mahmud zan faɗa masa haɗarin da yake ciki. Haƙura zai yi da makarantar, ba zai koma ba. Sannan ita ma Ruqayyah sai ta haƙura da makaranta? Duk saboda kina so ki fitar da Mahmud? Ko ba ki la'akar da cewa ya san ki da Ruqayyah, kuma zai mata dole akan cewa sai ta kai shi inda kike. Ya kamata ki sani cewa karatun Ruqayyah buri ne na iyayenta. Kima kuma kana ki karatun buri ne na mahaifiyarki. Bai daidai ba. Ki ci waɗannan mutanen su haƙura da burukansu saboda kai kina so ki cika naki burin. Ki sani ba komai ne mutum yake so a rayuwa ba yake samu a san da yake so. Ki haƙura da Mahmud. Haka shi ne ƙololuwa ta hanyar soyayya da za ki iya nuna mishi ki auri AA. Wannan mutumin fa ya kashe mutane a baya, ciki har da saurayinki, kuma a shirye yake da ya sake kisan nan gaba. Shi ne mutumin da kike cewa an aura Dija? Saboda san da yake miki za ki iya canza shi ki kubatar da Mahmud. Babu abin da zai iya hana ki haka sai dai san kai. Idan kika so kanki to za ki iya rasa komai. To yanzu wai shi president din babu wani abin da za a iya masa, ta ko hukuma ne a hada shi da su? Za ki hada shi da hukuma, amma ba za ki isa hukuma ta hukunta shi ba. A lokacin da ya kashe Usman, ai mun kai shi kara kotu, amma aka kawo mutanen banza suka ba da shi da ƙarya. Aka kawo takardun ƙarya, aka ce yana da taɓin hankali. Next time sai jin shi aka yi cewa baban shi ya fita da shi ƙasar waje. Ban san me ya da shi yanzu ba. Idan kuma ku ce za ku dogara da hukuma ta kawo ƙarshen wannan matsalar, to ban san abin da zai haifar nan gaba ba. Ki sadaukar da burinki na auren Mahmud. Ki bar kuma mahaifiyarki da babbar ƙawarki su cika nasu burin. Idan na auri Presido, wallahi sai na kashe shi. Abubuwan da suke cikin kanki su suke nuna miki haka, kuma a sannu a hankali za su gushe a kanki. Ki tafi ki je ki ba Mahmud haƙuri. Ki auri AA, ki yi addu'a Allah ya sa ka shi mafi alkhairi. Ba shi bane. Presido ba zai taɓa zama alkhairi a gare ni ba, kuma ba zai taɓa zama alkhairi ga kowace mace ba. Ruqayyah, ki je ku yi convincing ɗinta a haɗa da Umma. Idan ta kama a mata dole, don na san ba za ta taɓa iya gujewa AA ba.
Yanzu fa yana hannun 'yan sanda. Me zai hana mu je police station din mu ce a yi masa tsakani shi da ita? Kina nufin duk labarin da na gama bayarwa a nan biki ji ba? Ina so ki fitar da hukuma a cikin lamarin AA. Sumayya kwai ta aure shi ne mafita. Sumayya tana son Mahmud. Sa Sumayya ta auri wani ba Mahmud ba, tamkar ruguza rayuwanta ne. Rukayya. Na'am. Wallahi Sumayya ba za ta taɓa auren Mahmud ba idan har AA yana nan. Ba na so in tayar da Sumayya hankali ne, amma na binciki labarin AA ba Usman kaɗai taɓa kashewa ba. Don haka ki je ki same ta ku yi abin da ya dace. To, bari in je in same ta. Sannu malam. Da Allah baka ga wata wacce ta fito daga cikin gidan nan ba? Wacce ta wuce tana kuka? Eh. Ai ko ta wuce nan. Oke, ta nan ta bi. Na gode. Sumayya. Haba Sumayya, ya zaki zo ki tsaya akan titi kina kuka? Sumayya. Haba Sumayya, bai kamata a ce muna tafiya kina kuka ba. Dan Allah ki haƙuri. Kuma menene in muka je gida sai mu san yadda za mu yi solving din matsalar. Gaskiya ba zan iya auren wani ba sai Mahmud. Wannan wace irin matsala ce ta same mu haka? Ko ma wace irin matsala ce, ki yi haƙuri. Dan Allah karki bari Umma ta san halin da muke ciki. Idan muka je sai mu tattauna mu san yadda za mu yi maganin matsalar mu. Gaskiya zan iya mutuwa in aka ce ni ce matar Presido. Ba zan iya rayuwa ba Mahmud ba. Gaskiya. Waye wajabta miki auren Presto? Na ce miki ki haƙuri idan muka je gida kin san ni da ke ai mun saba mu yi shawarwari mu yanda zamu kullo al'amarin mu kuma daga baya muna samun sauki. Dan Allah ki haƙuri ki share hawayen ki mu tafi. Mu je. Labarin na menene mafita? Wace mafita kika nema a wannan lamarin don na san kin saba? Tun ɗazu nake ta tunani, amma na rasa hanyar da za mu bi. Kawai mafita guda ɗaya nake gani, amma fa mai matuƙar wahala. Wace hanya ce kenan? Dole ke da Mahmud sai kun haƙura da zuwa makaranta. Amma ni ba zan haƙura da zuwa makaranta ba. Sai dai kawai idan zan shiga makaranta, zan dinga saka liƙabi. Sa'annan kuma zan dinga kaucewa duk inda na san za mu haɗu da shi. Sai dai fa duk ran da ya gane ni, to zan kawo shi gidan nan babu ko musu. Amma wahalan da yake tare da maganan da na gaya miki shine ta yaya Umma za ta yadda ki daina zuwa makaranta? Ta yaya Mahmud zai bar karatun shi bayan ya jima yana burin haka? Sannan kuma fa kake ki manta akwai Umar a makaranta kuma ya san shi tare da mu. Duk inda ya gan shi zai tirsasa shi ya ce sai ya kawo shi inda muke. Sannan shi namiji ba zai yiwu ya shiga makaranta da liƙab ba. Kin ga kuwa dole fa sai mutane da dama sun rasa bukatunsu kafin taki bukatar za ta biya. Don haka ni a yadda nake ganin abin, yiwuwarsa akwai wahala. Gaskiya gara na mutu da na auri Presido, hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. Waye ya ce ki auri Presido? Ko ni ban ce ki auri Presido ba, amma ki bari gobe tun da za mu zauna mitin. Idan muka je wajen mitin ɗin sai mu tattauna mu san yadda za mu ɓullo wa al'amarin. Ba na so mu je da lamarin nan wajen mitin, saboda ba na so hankalin Mahmud ya tashi. Dole sai an je da zancen nan wajen mitin, saboda haɗarin akan Mahmud take. A wajen za mu zauna mu tattauna mu san yadda za mu ɓullo wa al'amarin. Ba ki gane ba. Ba na so in gane komai Sumayya. Ni zan tafi. Da dai kin tsaya kin saurari dalilaina. Ba ki da wani dalili Sumayya. Mahmud ne yake cikin haɗari, don haka dole a sanar da shi. Na tafi. Labarina. Mr. President sir, yanzu da Aliyu ya fidda bindiga ya attempting din kashe wani a cikin makarantar nan, ka tabbatar yana da babbar illa ko? Ni ban mai tunanin abin kwata-kwata zai kai ga haka ba. Okay, Mr. President, to tun da ya riga ya faru yanzu ya za a yi? Ya za mu yi fa? Abu yana hannun hukumar 'yan sanda. Sai abin da suka yanki. Amma duk da haka Mr. President, za mu yi fushi don mu tabbatar an kore shi daga makarantar nan.
Akwai kushin ina. Hukumar makaranta ce. Ka san dole yanzu ta sani. To dole mu jira muka wani irin hukunci za ta wanke. There is no need to do anything now. Mr. President, gaskiya bai kamata mu zuba ido. Mu kyale al'amarin nan ya wuce da haka ba. Ka san da cewar duk hankalin ɗalibai akan mu yake, musamman ma kai. Idan ku har muka zuba ido, gani za su yi tamkar da haɗin bakinmu ake cin zarafinsu a makarantar nan. Gaskiya ne wannan domin na ji mutane suna maganganu akan da haɗin bakin SUG ake komai domin fita daga zargin ɗalibai sai mu ɗau mataki. To shikenan. Za mu duba mu gani, za mu haɗa kwamiti ya je yi bincike. Ko me kenan insha Allah daga yanzu za mu magance kowace irin matsala ce. Allah ya ba mu sa'a. Kaga irin wannan shashancin da kake yi bai dace ba. Zaka ja wani lokaci matsalar da ta sa a kore kama daga makaranta gabaki daya. A kore ni kuma abba ai shi ma san bai isa ya fara bayan alfarmar ka ce fa ta BC din makaranta gabaki daya shi ma bai isa ya san ya ce wai zai fara korata ba. Me zai sa ba za a kore ka ba? Abubuwan da kake sun yawa. Kuma ya kamata ka sani cewa university ba gurin shirme ba ne. Ya kamata ka dawo cikin hayyacinka. Duk inda kai da zafin kai wani ya fi ka. Wani ma shi ma sai je ya ɗauko bindiga shi ma ya zo ya harbe ka. Haba dadi. Idan nawa ya gabaki ɗaya suna ƙasashen waje. Wannan duk 'ya'yan ƙananan ƙwari ne fa gabaki ɗaya a makaranta. Kaga ka daina magana 'ya'yan ƙananan ƙwari. Wa'annan 'ya'yan ƙananan ƙwarin in suka dunkule sun fi ƙarfinka. To dadi yanzu haka kawai ina ji ina gani mutum ya zo ya ci min zarafi ba ni ban ɗauki hukunci ba. Ai ba zai yi ba. To wai kai da ba za a rena ka ba? Ni ɗanka ne kuma ɗanka ya fi ƙarfin a ci mutuncin shi bai rama ba. Haka zalika babu wanda ya isa ya taɓa ni hakan ya haifar masa ɗa mai ido. Wallahi. To dan kana ɗana shi kenan sai kai abin da ka ga dama? Shi wannan yaro da ka an ce bai maka komai ba. Wannan wanda ka tsare da bindiga shi ma bai maka komai ba. To dan me zaka dinga abin da ranka yake so? A'a Alhaji, dan Allah kai haƙuri. Ai abin da ya riga ya faru. Ya za ki gaya min wannan magana? Kin fi sai ta jawo min rigima shi kenan ina shiga cikin matsala? Alhaji, in dai rigima ce ai kai ma ka yi ta kuma yanzu gashi nan kamar ma ba a yi ba. Ka daina shi ma insha Allah kamar yau ne zai daina. Aliyu, tashi ka wuce. Ki daina irin wannan magana. Ki kyale ya aiwa yaro bayani a masa fada a gaya masa abin da yake na daidai shine magana. Alhaji haƙuri fa za ka yi. Ka fa san halin da yake ciki. Idan aka fiye yawan yi masa wannan faɗan yanzu nan abin sai ya zo ya motsa kuma da abin ya motsa ka sani sai a zo a samu kuma wata matsalar. Ka ci gaba da haƙuri don Allah. Alaikum salam. Ciku, ya aka yi ne? Cikas, lafiya lau muke. Cika ina ai ban cika cikawa. Yadda duma ce ne. Oh, shi kuma wani album ya shefto. Cin jiya. Yawa ina Salma. Tana ɗaki kin san ita ba ta kallon irin waƙoƙin nan. Tana jiran mu gama ta zo ta kalli Peace TV. Ta yi. Amin alaikum salam. Kin shigo? Nan da aiki a assignment ɗin ne? Ina fatan kin yi naki. Yawa no, ban yi babbat na haɗa duk data ɗin da sai na koma gida zan yi. Ai kina da sauran lokaci daga nan har zuwa ranar Monday.
Sai dai in kika sakankance fa ba za ki yi ba. A ni ba zan sakankance ba. Bari in jira ki to dama akwai wata shawara ne da nake son. Ha, ba sai na gama ba. Bari in ajiye mi magana zuwa an jima na karasa. Ok, kin gane ne? Dama akan maganar Muhammad din nan ne. Kin ga dai yanzu zuwa yanzu na dan bashi wasu kulawa da ya kamata a ce ya fahimci wani abu. Kin gane? Na buɗe mishi duk wata kofa da ya kamata a ce ya shigo ya taya ni amma har yanzu shiru ko kina ganin baya ra'ayina ne? Ah, ba za a ce baya ra'ayinki ba. Sai dai ba zai iya bayyana miki abin da ke cikin zuciyarsa ba domin dole ki masa kwarjini. Har sai ya tabbatar da kulawan da kike bashi na so ne kafin ya bayyana miki. Yanzu me ke gani ba kya ganin kawai ya kamata a ce ni in gaya masa? A'a, kada ki haka, ki bari ya kawo kansa. Daga nan sai ki jinjina. Ya ce mishi sai zuwa gobe zaki bashi amsa bayan kin bashi amsa. Kin san kin bar shi ya kwana cikin zulumi. Sama ba ki gane bane na matsi ne wallahi to yanzu me abin yi? Ki ci gaba da bashi kulawa har na tsawon wani lokaci. Okay. Dama saboda shi nake so zan shiga makaranta za mu dan fita da shi na kashe mishi wasu kuɗaɗe. Hakan yana da kyau sosai gaskiya. Aiwa to yanzu kamar nawa ke gani ya kamata a ce na kashe mishi. Ha? Ya kashe mishi daidai iya ra'ayinki. Domin amfanin kuɗi su biya bukata ga su. Gaskiya ne. Yanzu bari in jin ka. To sai kin dawo. Laila. Ha? Yi kokari ki boye abin da ke cikin zuciyarki kake bari ya sani. Nuna mishi kawai mutunci. Shikenan ba zai gane ba kake dawo. That is good. Sai na dawo. Ada ki a hanya. Hello? Murya. Ok, sun zo ne? Ok, ba matsala ga nan zuwa. Yanzu zan ƙarasu insha Allah. Hello. Ina champion yake? Wallahi ina gida. Gida kuma? Baka da lecture ne? Wallahi ban da lecture. Kefa? Ni ma haka dama na shigo I thought ko kana cikin school ne. Wallahi bana na. So, dama shopping nake so zaka dan raka ni. Okay, ya kike za a yi? Sai ka faɗa min kawai yadda kake so in yi so da yadda ya fi maka sauki tunda ni amma ba sai zo na yi picking ɗinka. A ina kenan? Kawai anyway duk inda ya fi maka sauki tunda akwai mota. Okay, to abinda za a yi? Ki zo bakin gidan sai ki kira. Okay to. Ina tawa. Amma me yasa idan zaki je shopping sai an raka ki? Saboda maza yanzu sai ka ga wani kawai ya zo yana yan mata jimala amma kaga idan muna tare su dauka ina tare da saurayi na ne duk da ma baka kure a daka ka ba. Na kure a daka ta karshen kure a daka ta ke. Wasa kake. Me yasa kike zata zan miki wasa? Saboda wasan kake. Ni ba wasa nake yi ba. Well to indi haka ne ina ga da boutique za mu fara. Okay.
Hello Umar. Hello Mahmud. Ya baka zo ba kowa ya riga ya zo kai kaɗai ake jira. Ku fara gane nan mana. Ya za ka ce a fara? Bayan ka san dukkanin abin da za a tattauna akan abin da ya shafe ka ne. Ga wala wani dan uzuri ne ya tare ni idan na zo zan maka bayani. Amma ku fara ina hanya da Allah. Ana jiran ka ne? No, wasu friends ina ne. So karfan katse maka wani abu. Ba komai. No komai, no problem. Amma dai ka sa ku inda zamu je bayan nan. Kake da ba matsala. Yawa ina son zamu biya ta gida ka gaisa da mom ina da dad. Kai haba. Allah, kuma ka so ka gaishe su. No, ba haka bane. Kawai na ga na sanya ƙananan kaya ne. Kar su ce kin zo da mutumin banza. Ni a ciki idan ka sa ƙananan kaya noma. Yawa dan tsaya da Allah. Okay. Zauna mana fila to. Ina zuwa. Hello Umar. Ni ce ke magana Rukayya ce ba Umar ba. Dan Allah dan Annabi Muhammad in dai ka san bara ka zo ba mu tafi. Mana gane nan mana. Ku fara. Ya za a yi a fara? Ka san wannan mitin din da zamu yana da matukar muhimmanci tun azu kuma muke zaune muke jiran ka har akwai wani abin da zai tare kai hana ka zuwa? In gani ma fa abin da ya tsaye da ni yana da matukar muhimmanci. Dan Allah ku yi hakuri gane nan tafi. Dan Allah dan Annabi kai kadai muke jira. Dan Allah muna jiran ka. Gaskiya mu tafiya zamu yi. Tun azu muna zaune muna jiran shi anan. Da kirfa muka samu aka bamu izini muka zo nan kuma gashi lokaci yayi. Mu yi haƙuri mu ɗan ƙara mishi lokaci. Wataƙil wani abu ne ya tsaye da shi. Amma dai kin san mu ma wani abu ne ya ajiye mu a nan ko? Yawas. Nauni. Ina gajiya. To, ni dai nasihar da zama ku dage da karatu. Dan duk mutumin da ya karatu to ya kafi da kafarsa. Kuma ku dage da karatu domin ku kau da jahilci. Domin jahilci mugun abu ne.
kuma idan mutum ya yi karatu ba wai don duniya ba, a'a, don ya kauda jahilcin da yake addaba. Yakacin da sai har da zama kenan, kuma Allah ya maku albarka. Amin amin. Umma insha Allah za mu dage din. To Allah ya taimaka. Bari in ba ku guri. To me ka wani nutsu? Ba da wani nutsu ba, manyan suna magana. Ok, to idan muka je gaban dadi na kuma ya zaka. Sai in ƙara nutsuwa. To tashi mu je. Ai duka kuɗin ba na miliyan 700 ba ne? Ya. Assalamu alaikum. A'a, to ai abin da nake so ku yi. Kana ji? Ku zuba, in so sai ku zo mu tsara bayanin yadda kowa hankalinsa zai kwanta. Okay. To shi kenan, nagode. Laila? Na'am dadi. Yaya, akwai magana ne? No dadi, ba komai, dama wani abokin karatu na ne na kawo shi nake so ku gaisa. Yana taimaka min sosai a makaranta. Okay. Dan saurayi na gajiya. Ranka da baka da mu. Lafiya lau. Alhamdulillah, ina zuwa. Salamu alaikum. Ya kai. Okay. Ka kai takardun. Idan an gama saye-saye hannun sai ka zo ka kawo. Yawwa. Na gode. Yawwa. Sannu ko? Ya gajiya. Madalla. Me sunanka ne? Mahmud. To Mahmud ko? Okay, yayi kyau. To na gode fa kwarai da gaske. Na gode da irin kulawa da kake bawa wannan yarinya. Wato gaskiya fi sabilillahi raina yakan yi fari nakan ji daɗi idan naga cewa ko da tsinken sakace ne take nema kuma ta samu. Wannan shi ne abin da ni nake goyon baya a kowane lokaci. Ba komai. Ai tana samun komai ranka daɗi saboda tana da kirki kuma tana samun ƙauna a makaranta sosai. Alhamdulillah. Yayi kyau. Laila, ki ci gaba da yin abin da al'umma za su kaunace ki a kowane lokaci. Don babu wani abu wanda yake shine arzikin dan adam irin yaga ya samu mutanen da suke kaunarsa a kowane lokaci. So keep it up. Ci gaba da yi. Kai Mahmud ne, me yasa kan name ɗinka? Mahmud Ismail. Mahmud Ismail. Yayi kyau. Kuma wannan Mahmud Ismail wato da shi kake amfani kowane lokaci? Shine. Alhamdulillah. Sa'idu. An kai dadi. Ka rubuta mashi cek na 500,000. Da wannan sunan na Mahmud Ismail. To. Ba komai Malam Mahmud. Ba komai. Ai abin da kake din ne ni kuma nake jin daɗi nake faranta mu. Saboda haka duk abin da yarinyar take bukata in dai ta kai ga samun sa to ni kuma raina zai fani. Ba komai. Hello, assalamu alaikum. Umar, gaskiya mu tafiya za mu yi. Domin lokacin da aka ka'ide min a gida ya isa. Gaskiya an kunta kuma ba ku yi laifi ba. Saboda Mahmud bai kyauta ba. A'a, bai kamata ka ce haka ba. Mu jira dai mu ga zuwan nashi ko mu ƙara mai ko da minti 10 ne. In ya zo mu ji uzurinsa. Mu shafe awa 2 muna zaune a nan muna jiran shi. Kina tunanin minti 10 ne har zai kawo shi a nan mu tattauna abin da za a tattauna? Kinga, don Allah ki tashi mu tafi. Tunda kin san lokacin da aka bamu a gida ya riga yayi. Haka ne. Mu za mu tafi idan ya zo din ba mi nisa ba don Allah ka kira mu. Ta ba da ma insha Allah za a yi haka. Kaga, kar ka kira mu don ko ka kira ba za mu dawo ba. Me zai hana mu dawowa idan ya zo din ba mi nisa ba? Sai dai ke ki dawo, don ni lokacin da aka bani a gida ya riga yayi. Kaga diya, mu za mu tafi. Ba da mu. Mun yi son takan ku. A'a, ba sai ka wahala ba. Ka zauna kawai mai a ciki, in na je za mu yi waya. Ba ku.
Allah ya ku gaida gida. Okay, to. Ku yi haƙuri da Allah. Ya naga kawo kurawa cek ɗin nan ido ne. 500 aka bani fa haka kawai. To me 500 a gurin dadi na? Ni kaina ka san sau nawa nake kyautar 500 a rayuwata. Ban sani ba. Kana so ka sani? Zan so. To sai ka nemo carbi, ina faɗi kana ja idan na gama sai ka kirga dat idan zan iya tunawa ma kenan. A ya danganta da yadda kika bada su. Amma ni fa gaisuwa kawai na zo aka bani waɗannan kuɗaɗe. To ba kawai bane. Ni fa dadi na kyautata mun kuma da duk waɗanda suke tare da ni. Haka ma mom ɗina. To gashi ta ce in baka wannan. 200 ta ce ba ta samu damar fitowa ba saboda an fara mata kitso. Dama ɗazun ɗin kitso za a fara mata sosai na shiga nace ta zo ku gaisa. Laila kuna son yadda na zo da hankali na in koma da shi? A'a, da hankalinka za ka koma. Saboda ai babu yadda za a yi kawai daga gaisuwa a bani har 700. Wallahi Laila ban san da wace irin kalma zan yi amfani domin ki fahimci irin. Ba sai ka ce komai ba, kawai ka tashi mu tafi. Mu je. Tashi mu tafi. To babu damuwa, ka gane yanzu kan nema mana appointment. Ka tabbatar da cewa kuma appointment din ya samu sai mu samu lokaci sai mu je mu gan shi. A'a baka da matsala, ba damuwa wannan insha Allah. Ba damuwa za mu yi wa zuwa anjima. Mun zo ka jagorance mu ne zuwa ga student affairs domin mu je mu kai korafin mu nuna rashin jin daɗin mu na dawowar Aliyu makarantar nan. Bayan hukuma ta yi hukunci a cikin lamarinsa, menene damuwar mu dawowarsa makaranta? Ya za ka ce me damuwar mu? Mutum yana fidda bindiga wata rana idan ya harbi wani fa. Gaskiya ne yar uwata. Kai da Allah bindigai ta wasa ce, ba ta gaske ba ce. Mu dai koma mene kawai kai aikin ka. Saboda mu je mu nuna rashin amincewar mu. Ni ba zan yi aikin banza ba, don in bai kamata ya dawo ba, hukumar makaranta ta sani. Mu dai namu ido. In hukumar makaranta ta kore shi, shikenan. In hukumar makaranta ta kyale shi, mu mu kyale shi, mu sa masa ido. Gaskiya bari in ga yamma baka cancanci wannan kujera ta SGG president din ba kuma sai mun tsige ka wallahi. Kin yi mamakin gani na ko? Saboda ki a tunaninki ina gurin 'yan sanda. Ko kuma kin ji tsoron gani na saboda kina tunanin cewa kin daure ni akan saurayinki ko?
labarina. Labari